inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai a ce a cikin Rigasa, a nan hayin Rigasa, ba zan faɗa sunan layin ba, yarinya ya shekara 13 ta kwanta da maza wa'inda abinda zai baka mamaki ma abin takeici a cikinsu akwai wanda ya haura shekara 60 a cikinsu, shi ma wai ya kwanta da ita. A cikinsu akwai yara 'yan ƙananu. Abin da ya fi ɗaure min kai a cikinsu, abin da ya ban mamaki, wai da aka kawo irin wanda suke irin kamar a ce kowane mace tana da amininta, wai da ya zo yaron nan sai ta bashi 1000 ta ce mai like sirri ya rufa mata asiri, dama ya sa rufa mata asiri. Yaron nan ya ce shi ma yaron nan kankani ba bai wuce shekara 12 ba, wai ya ce ba zai rufa mata asiri ba, wallahi shi ma sai ta mai ya ji abin da ake ji. Nan da aka zo fa ofis din ya kwamiti din, wai ga ya take yi, aka ce mai yaron nan me ya faru, ya ce ai shi yana zuwa ranar ta bashi 1000 ya rufa mata asiri, ya ce wallahi ba zai rufa mata asiri ba, shi ma sai an bashi ya ji ne ake ji. Haka na yarinyar ta ɗauka ta bashi, da ya ji aka ce mai sono kai ofis ɗin kwamitin nan, wai wallahi sai ce so ɗaya. Abun mamakin wai yaron nan da shi da yarinyar aka fara musu ƙarya kake so biyu kai, shi ma wallahi so ɗaya. Haka aka yi ta baba. Yanzu an kama mutanen da na rantse da girman ubangiji nan cikin hayin Rigasa, wallahi za ka sha mamaki. Kai hada mai aure wanda ya taba aure ya rabu da matar shi an kama shi, da ƙananan yara 'yan shekara 12-13 sa'anninta su ma har da su an kamo su. Yanzu kes ɗin ne yana cikin hayin mu na Rigasa, police station ɗin mu na Rigasa. Allah ya saka ma Yamulawa da alkhairi, shine suke wannan binciken kes ɗin ne ya zo gurin su. Inna lillahi, me za ku ce akan irin wannan abu?